ashe haka na gode ba ni kiɗa na gaida mutan ziya zan zaki bala gwamna bala muhammadu na bauchi yana kula na ayyuka na alkhairi duk ya tittila kuma shi ɗaya ne yaga ƙarshen dandan jimmala sako ajiyan bakori ya ce in zayyana ibrahim tukur na bakori na jaddada babban biyan gaura tilas in sa da kai aiki na alkhairai bauchi sai inda kai sauran bauchi zan zaki ba sa ja da kai yayan banza in sun ganka su yi gas da kai su fito ka fito sai sun watse kowa ya ce don ba su iya maka Allah na nan da kai Mamalami mutum waka ne ke gaida ke Lallajin bauchi mu ne muke fatan kullum ki gaba dan bauchi birni kauye kowa na fadin bana sai gaura Alhaji Ibrahim Tukur Bakori IT shine dauke ne wannan waka yawa